guda ɗaya da zan bada, amma ina neman alfarma a wata jiha ta yi haƙuri abin da na faɗa kar ta ɗauki abin a ranta. Ina ba zai yi ba. Alƙur'an sai na faɗa. Matafiya ne za su shigo cikin wannan ƙasa. Su biyar ne, da tawakali, da talauci, da hauka, da baƙin ciki, da munafunci. To shi ne da suka haɗo kansa suka sai suka biyo ta bodar Katsina. Ai sai ku bari ku ji ina na dosa. Ku bari ku ji ina na dosa. Wannan tsawon gashi kaman bayan gani sosai, amma dan gofar uba gani yake. Please. Ma nura dan malamin tunan kare in ya so mai sheke tsiyani da kai. Matafiyan nan kamar yadda na faɗa su biyar, to da suka ratso ta cikin garin Katsina ta wannan boda suna zuwa bakin ciki ice ni na ga gari, don haka ni ba zan matsa da kanan ba. Kaga shaura mutum hudu. Sai ya tsaya a ina? Ya tsaya a Katsina shi bakin ciki ice shi fa ya zo garinsu nan ya yi masa. Daga nan aka buga da shi ce ba shi fa ya gani ya zo gida. Daga nan aka tashi aka lallaba, daga nan ana yi aka rubuta Sokoto. To cikin garin Sokoto rashin hankali yana shiga. Sai ice na ga gida. Rashin hankali yana shiga ice ne na zo garinmu. Daga nan ba zan ƙara gaba ba. Aka buga tawakali da talauci da munafunci suka ce su fa in aka yi musu haka ba su ji daɗi ba. Suka ce kai in za ku wuce in ji a rashin hankali. Ana nan aka rankaro tafiya he ilori nan munafunci ice ni na go gida. Munafunci aka buga da shi ice ni fa da kanan fa ba zan matsa ba, na go garinmu. To da kanan ya rage haura tawakali da talauci suka rage su biyu suna tagararan ba. Ana zuwa Zaria talauci ya ce na go gida. Wannan magana ƙarya ce. Wacce gaskiya ba kana ji na nan talauci ya ce na go gida, da kanan ba zan ƙara gaba ba. Ya rage saura tawakali ina ta faman gararan ba yana ganin sa cikin tsakiyar kanan dama tumbi. Wannan magana ƙarya ce. Da dare ya gan shi a cikin kanan dama tumbin giwa, ice alhamdulillah Allah na gode ma, ga na ƙasa mai tsarki kanan dama tumbin giwa. Saboda a duniya dama ƙasa biyar ce ke suna: Maka, Madina, Jidda, Hudaniki. Ƙasa biyar ce ta suna a duniya: Maka, Madina, Jidda, Kano, Katsina. Kun ji ƙasar da ta suna don ba a sa Sokoto ba. Ba a sa Sokoto ba saboda ba Sokoto idan za shi Saudiya Kano yake zuwa yake birki. Yau duk ba Sokoton ne ita kamar mazanzayi ne, idan zai sallah ina ne alƙiblarsa? Kano ita ce alƙiblarsa. Haka ne ko ba haka ba ne? Ai kamar za su je Saudiya ne, daga tsalle suke tsayawa sai su ce sun zo Jidda. Haka ne ko ba haka ba ne? Da Allah ta fa kanan da mutum giwa.